wannan ma da kusa gani ba wannan yaro ma mai gani kai gwanja babban ya zan aiki ga nan gare da siyo mu na rinci da Allah wancan karan na aiki ga tare da kuma na rinci da Allah wannan karatu dan Allah dan Allah ka san dan Allah ka yi wallahi baban mu ya hana ni dan Allah ka ga ga da siyo ba baban kuma kowa ita sai ce wasu 450 ta akautin babana su sai ya makale wani ya makale sai na ce da na turo da 450 a akautin babana za ki iya kashe wayan mai babe ai babe ina gaya miki dan Allah ne ka ce baka waye ba dan Allah ka bari ni san ita ba idan ba wanke ba kai shi ke babe kaki da mu ci gaba da tattaunawa amma zan so zan kosa ki kashe ki tsinke wannan waya dan Allah bai biki tsinke wayan nan akwai abubuwan da za su faru yanzu na in baki tsinke wayan nan ba nace ki kashe wayan sun ga ana zub da ma farare sun dauka da daya ce yanzu ba sa raina ma kirare da buri ba are to ku bani guri in dau hanya tun ba yau ba na dau hanya ina ta zuba ne kamar mutuniyar banza kika ce miki waka inda miki yake kyale ni to bari in miki wannan mutumin ne na ga ya taka da ke rai na biyo kwana yanzu kin san me ne abin ya abaki nace zan kira ki wannan 1000 ina dan jin wani hayaniya ne ke ba ki ji na riga na target ɗinta akwai abin da ban da sai ki san me zan kira ki ya mu da ba ta da na ji ana ta a sa wannan ai kana tuttofa mata goge ta ba dole an goge ta ba na ga dubu da nan iska ne ni gashi kaga mun yi ba shi daidai kenan ni da yau ne shagon na an samu wani yana gama da kake yanzu to ke san me ne wayo Allah na bari zan kira ki kawai bari in je na gode bi zan turo da kudaden ko kuma a bakin rai nake na buga yin nan bakin rai ta bar uba ba a tsare ne wallahi wa inna ilaihi raji'un